Kwankwaso mutuncinsa ne yanzu ya dinga tallan Inyamuri arewa ina kare shi? Kwankwaso mutuncinsa ne ya aje tasa damar ya ɗauko ta fita obi ya dinga yawo da ita a Najeriya a zaɓe shi? Ba ƙasar ya kalla ba, ya ajiye buƙatarsa ya kalli wanda zai. Da ya kalli ƙasa ya kalli wanda zai iya mana. Ta'addanci ba daga Inyamuri aka fara a Najeriya. Duk wani ta'addanci a Najeriya wanda aka san Inyamurai ne suka fara. Ba ma kyamarsu, ba ma gudunsu, 'yan ƙasanmu ne. Amma furucinsu da aikinsu mu a gurin mu haɗari ne. 'Yan takarar duk Najeriya ba mai jam'iyya. Tun daga ka fita obin. Duk wannan yi nasara ma aka je kotu ba za a yi sati 3 ba za a kore shi. Har NDC nan. Har NDC ka zuba mata ido ka gani. To ka duba 'yan takarar da ake tsaye ma a Najeriya, ka duba yadda suke. Dukkan su gaba da yanka zuba musu ido, kowanne bai da makoma a siyasarsa. Ni na gaya maka Garba, kuma za mu yi zaɓa. Waye za a ce ma da hiya ci da wace jam'iyyar ka ci? Ni na gaya wa ɗan Najeriya ɗan Arewa, in an nuna wannan ya fi Tinubu ba zan yi tallan Tinubu ba. Yanzu a cikin wanda suka fito babu wanda akwai Kwankwaso ya fi Tinubu. Amma ka gaya min Kwankwason da gaske yake da ya bi fita obi yanzu? Kwankwaso mutuncinsa ne yanzu ya dinga tallan Inyamuri arewa ina kare shi? Kwankwaso mutuncinsa ne ya aje tasa damar ya ɗauko ta fita obi ya dinga yawo da ita a Najeriya a zaɓe shi? Ba ƙasar ya kalla ba, ya ajiye buƙatarsa ya kalli wanda zai. Da ya kalli ƙasa ya kalli wanda zai iya mana. Ta'addanci ba daga Inyamurai aka fara a Najeriya. Duk wani ta'addanci a Najeriya wanda aka san Inyamurai ne suka fara. Ba ma kyamarsu, ba ma gudunsu, 'yan ƙasanmu ne. Amma furucinsu da aikinsu mu a gurin mu haɗari ne. Muna kyamarsu da aikinsu, muna kyamarsu da furucinsu. Idan an ɗauko fita obi da mutanen fita obi da ra'ayin fita obi, duk ɗan Najeriya ko giya sha ba zai zabe su ba. Yau Kwankwaso ne wai zai mamace baki. Kwankwason da ya gaya duniya ya haɗar fita obi a baya, kuma ba ƙarya yi masa ba. Kwankwason da ya gaya duniya cewa mataimakin shugaban ƙasa Safaya Taya ne ba abin da za ka iya, ko ba ƙarya Kwankwaso yi ba. Yanzu kuma izo duk ya ɗauki wannan abubuwan, yadda fita obi ya fi shi, yadda kuma mataimakin shugaban zai Safaya Taya zai yi, ta yana zai taimaki ɗan Arewa. Amma Peter Obin ya ce Kwankwaso ba Safaya Taya bane. To ai daman can ai wai lalacewa ce ta kai lalacewa Inyamuri wai ba haushe wayo. Ai wai mu tabbata ba mu da wayo kenan, ya raina mu. Mu zai zo iyo wayo, mu zai gaya wannan. Mutumin da kwata-kwata plan ɗinsa ma mu da muke ganin sa a tafin hannun mu. Wannan Inyamuri ne yake da wata basira a Najeriya a gurin mu, a gun Bahaushe. Yau shi ne ya aro wayen mu wai zai tallata a duniya. Ai a biyanansa ma, sha'i ma ai shugaban kasa ma so ɗaya zai yi. Tenuwa ɗaya zai yi. Wannan duk yaudara ce da ƙarya wadda munafiki da ba haka yake. Da wannan siffa yake zuwa da ita yake amfani ya cutar da mutanen duniya gaba daya. Ai munafunci ne. Kuma Kwankwaso wai ya yarda. Hadduro yake hawa yana kare shi. Shi Kwankwaso ne yake kare fitawo. Wadda na tabbatar wallahi dan Arewa ba zai zaɓi fitawo ba. Ya karata da abin da zai. Shi ma ya san a yau in Kwankwaso ne yake bada mulki, shi zai bada mulki, wallahi ba zai bai fitawo ba. Ba zai bashi ba. To mai manufarsa kenan ta mara. Yowa ma ya sani. Kana da ya gani abin da ake faɗa. A gidan gwamnati ni na yi magana a nan na ce da ku da shirinsa da saninsa Abba ya dawo APC. He gashi Sunusi Bature ya fito ya sake faɗa. Ya ce sai da Kwankwaso da ya tura su APC daga baya zille. Ya ce mu neman kuɗi. Ko da irin tallansa. Ai da boka da malam da san kira da duk wani mai wayo a duniya na ce kaza an ce kaza ya tallata kaza. Kowa da irin tallan da zai ɗauka shiga gari. Amma dai ka san duniyan nan ba wanda ba da wayan da yake gane kansa, kowa da hankalinsa. Dan Kano dai mai hankali ba zai saurari Kwankwaso a wannan lokacin ba. Domin da shi ya fito takarar mu za mu zaba. Amma zancen ice mu zabi wani ko mutumin Kano ya zabi wani, mu a gurin mu wannan bayarban da suka raina ya fi su kowane irin asali. Domin wannan APC shine mataimaki, to me zamu da shi? In mataimaki ne, ai muna da shi a arewa, gashi na a Maiduguri, karshen ta'addanci kuma ai Maiduguri. Shi yanzu idan harshe mataimakin shugaban kasa zai yi maganin ta'addancin arewa, to kashin da ya mana maganin ta'addancin arewa domin a garin su ake yi. Na garin su yafi ko ina muni, yan uwansu ake kashewa. Me kashin yayi yanzu? Ba za mu yadda da wannan yaudarar ba. Kuma ana ɗaukar wannan abin a matsayin wai ba komai. Gashi yanzu har an zuga Kwankwason ya fara haɗa Kano rigima ma a Najeriya. Ya ta yana zagin su Sardauna. Maganganun da ya gaya su ta ba bale su Sardauna duk Najeriya ba taɓa yi ba. Tarihi bai bayar. Tarihin da ya bara ya ja zage-zage. A waya naga wani faɗan social media daga Sokoto yana cewa Allah ya kawo Kwankwaso ya sun gudu da makai. Ni ina kira ga jami'an tsaro ma wannan maganganun da mutane suke a dinga kama su.
da shi Kwankwason kansa da yake maganar a faɗa mutane shi ma a maganganun sa ai kaga ya ce a faɗa mutane a cutar da mutane kamar ya da ta'addanci shi ma mu zo kowa ya zama dan ta'adda kuma wannan ne zamu saurare su mu ce da su ku zo ku mulke mu ku shugabance mu wanda suka raina din ya fi su hakuri Tinubu duk yadda Tinubu zai yi a Najeriya yana iyayensa tsaro da yan arewa ibai ba kudin ya kai ba bare a ce yaraba sun kau da kai yan arewan ne suke kula da tsaron yan arewan ne suke aiki akan tsaron amma yanzu saboda shari'a dauko rigimar Mali sai a kata Najeriya a bidiyo sai a dauko ta Gardafi ya dade da mutuwa shekara da shekaru sai da lokacin Obasanjo ya dauko fitinar Obasanjo ya sa ta a waya a editing a ce kun ga ina kiwa yan arewa wannan siyasar ma ƙarya ce kuma yanta ba zai taimaka mana ba ga tawagar wazirin Adamawa to wannan abin tausayi kamar yaya to ai dukkan kaga da Kwankwaso da Peter Obin da Atiku da shi Atiku ba su biyu bane ma a takara a jami'ar su Rotimi Ameci to da yan takara ne da an tsaye da su kuma a PDP ma an tsaye da Jonathan an tsaye da bangaren wuki ko ba haka bane zancen nan yan takarar duk Najeriya ba mai jami'a tun daga kan Peter Obin duk wannan yi nasara ma aka je kotu ba za a yi sati uku ba za a kore shi har NDC nan har NDC ka zuba mata ido ka gani to ka duba yan takarar da ake tsaye ma a Najeriya ka duba yadda suke dukkan su gaba da yanka zuba musu ido kowanne bai da makoma a siyasarsa ni na gaya maka Garba kuma za mu zaɓa waye za a ce ma da hiya ci da wace jam'iyyar ka ci ai za ka ji hukumomin zaɓen sun fito sun magana ai ko da ko jiya na ga sanarwa cewa duk wanda yi zaɓe bayan wata kaza bayan 30 ga to nawa ne yanzu suka ga har su Kwankwason yau suka tsaye da dan shugaban kasar nasu yau suka tsayar akan doka suka tsaye da shi ana yaudarar mutanen Kano za a yi musu ƙarya su ɓata ƙuri'ar su abin haushi mu zo mu ki zaɓar Tinubu ya ƙara raina mu ya ƙara tsanan mu ya rabu da mu a ɓata ƙuri'ar a zo a zaɓi wani aikin wofi can da babu shi kuma mu zo mu baƙin jini mu ƙara baƙin jini a gurin su duk abin nan da ake kanan ake so a cutar muna gaya mutane da babban murya ku daina yaudarar kanku da zancen siyasa da tsaro tsaron nan masifa ce daga Allah masu ita ma masu arewan ma sun tafi sun ba tsaron shekarar Buhari 8 kuma da kanku iyayenmu kuka gaya mana duk dan siyasar da yake arewa har Kwankwaso ya gaya mana wannan ya ce duk arewa ba kaman Buhari ba mai gaskiyarsa ba mai amanarsa ba mai kishinsa ba mai san arewarsa ya rike shekara 8 bai kawo da wannan fitina ba yanzu kun zo kuna ɗauko wannan fitina kuna amfani da ita dan a tsike zaɓar Tinubu shi Allah na yaudararsa ne akwai inda zaka yi wa Allah wata siyasa ai siyasa mutum zaka yi wa siyasa siyasar ka da Allah shine ka bi shi ka bi iyayenka ka bauta Allah ka kyautata al'umma kai zumunci shine siyasar da zaka je Allah da ita ba siyasar ka ci zabe ba ina ruwan Allah da mulkin mutane shi da yake ba da mulkin ma zai iya bai kafiri zai iya bai mumuni ko ba haka ya faɗa ba Fir'auna an taɓa yin irin sa ne har yanzu ba mukiyin Allah bane amma kaga ya gudanar da mulkin sa Allah ya ba shi dama da yake ya san yana da ƙarshe to saboda haka mulki ba isa bace mulki ba fikon daraja bane mulki ba wani matsayi ne da kafa Allah kafa kowa a gun Allah ba ake baka shi Allah yana jarraba mutum ne ya bashi mulki amma yana dorewa da adalci ko da ba musulunci bai dorewa da adalci bai dorewa da zalunci ko da akwai musulunci mu kiyayi zancen sharrin junanmu da bata sunanmu da bata sunan shugabanni dan kar a zabe su kalmar da muke faɗa kan arewa za ta dore domin sharri muke faɗa akan arewa dan arewa fito ya faɗa alkhairi akan arewa tsaron arewa kuma mu za mu tahi mu kore abin mu mun daina jiran shugabanni wannan abin da malamai suka ɗauko da sarakuna shi za mu ɗauka abu gida a yi wannan kowa ya ɗau makami kowa ya mallaki makami laifi ne mutum ya kare kansa ɗan sanda baya nan soja baya nan a zo har gida a ɗauke ma uwa a ɗauke ma mata a ɗauke ma ya a ɗauke ma a ɗebe maka iyali a sace ka kai baka da yadda za ka yi saboda kana bin doka to kaga Najeriya ta kusan zama tambabaraban nan gaba ta kusan zama la haula wala quwwata illa billahi al-azim to mun ba abin da zai kuma ci gaba kasuwa yayin da bindiga zaka komai da makami zaka yi kaga kowa ta su tafi shi za a koma yau dai asali irin na Fulani da bare-bare da Hausa mun karye a duniya idan duniya a lokacin mu yayi Allah ya karya musamman Fulani da bare-bare har yanzu mu ragowar mutunci mu Hausa ne muke da ragowar mutunci mu ma yanzu sai a kamo Fulatani 10 sai a samu Bahaushe ɗaya shine yin foma kaga ya kusan bin Fulatanin ma illa sai a kamo Fulatani 50 yana ta'addanci sai a kamo yin foma 5 Bahaushe har matan Hausa ma yin foma suke matan Hausa su kai musu fetur su kai musu harshashi su kai musu kwalabar giya su kai musu lemo jeji su je sayan musu waye tsira a cikin mu